Sunana Abdullahi Sagir Waziri, limamin masallacin Juma'a na Zera da ke unguwar Gandun Albasa Zoo Road. Gaskiya wannan abu ya zo a lokacin da ake matuƙar buƙatarsa. Tun da yanzu halin da muke ciki, muna rayuwa ne da masu ba da labarai wanda ba sa iya tantance abin da ya kamata a faɗa da wanda bai kamata ba. Shi yasa lallai Allah maɗaukakin sarki kamar wata ilhama ya yi muku, kuka kawo abu a lokacin da ake buƙata. Tunda lokacin da mutum bai da lafiya, ai ba abin da ya fi buƙata irin maganin da zai sha ya kawar da wannan rashin lafiya. To yanzu mutane sun kamu da cutar magana da yaɗa labarai. To wajen wannan sai kuka kawo magani don a magance wannan cutar da ta kama mutane. Kuma ba inda mutane suka fi samun magani ingantacce sama da wajen malamai na addini. Sai kuka zaɓi malaman addini su zo don ku ba su wannan maganin, su kuma su je su isar da maganin nan zuwa ga al'umma. Tunda dai a rayuwarmu tabbas al'umma suna yadda da abin da ya fito daga wajen malamai. Shi yasa ga Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi annabawa zama wakilansa a bayan ƙasa. In suka isar da saƙonsa, malamai sai su gaji annabawan nan su ma su isar da saƙo inda ya kamata. Shi yasa ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙarfafi gwiwarku akan wannan abu da kuke. Mu kuma da kuka yi mana wannan bita, Allah ya ba mu ikon sauke nauyin wannan abu da kuka yi. Kuma da ya kamata ba bitar kaɗai da kuka yi mana ba, tun yanzu za ku karɓi lambobinmu, ya kamata akai-akai kuna ziyartar masallatanmu mabambanta ku ga shin ana isar da wannan saƙon ko kuma ba a isarwa. Tun da wanzu za ga mutum ya karɓi saƙo amma sai ya gaza wajen isar da shi. Kaga mai sauƙi da ku iya kira wayar liman ku ce lokaci kaza za mu zo. Kaga zai shirya huɗuba akan wannan abin da kuka isar masa. To haka dai, tunda duk abin da kake so ne mu rayu a cikin nutsuwa da walwala da kwanciyar hankali, mu da ku ga baki ɗaya, kuma mu tseratar ko mu ceci al'ummar da suke yaɗa wannan labaran wanda ba da gaskiya ba, don su zama su nutsu a rayuwa kuma su yi saɗu da Allah lafiya. Tunda Ubangiji yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kuma Ubangiji yana cewa sanaktubu ma qalu, duk abin da mutum ya faɗa a duniya sai a rubuta shi. To ana nufi faɗa da baki da kuma faɗa da hannu. Tunda wuri biyu ne yake isar da saƙo ai, ko baki da kuma me rubutu da hannu. To wannan dai abu ba abin da za mu ci sai mu ce Allah ya ƙarfafe mu da ku, kuma Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu ladan isar da wannan al'amari. A na koyi sosai, ai ni ban ma taɓa sanin akwai yadda ake bi ake tace ingantaccen labari daga ƙarya.